makaranta ba na tsallake aurenki a gida aka ce mini na lalubo yar dattijo. Ni fa ba na san rai ni je ka nemi sa'o'inka, manya sun ce aure na dole sai dan dattijo. Na yi burin auren ki karki rusan lissafi, ni fa ko mace za a yi akan ki sai na ɗauko biya ni ɗan gata gidanmu ba a yin matsalar rufi, yin batun nera ne ciki. Makaranta ki nazari ki duba, dukan wanda ya yi nisa ba zai ji kira ba. Ni rayuwa ba za na iya in ba bike ba, ki amshi so da ƙauna domin na bar wahalta. Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande ba kai baragon mara. Ba a cin nasara ta hanyar yakin sunkuru. Jarumin da yake jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani wannan nasara ita ce a ba alfahari. Ku banni da shi, ni kadai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa. Sai na tabbatar maka da cewa ba a taba ni a kwana lafiya. Ai daga nan babu inda zaka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma. Sirbajo. Kina nufin Ja'e na cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci? Za ki samu matsala. Haka kike min fata? Ba fata bane. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa. Sai ya rama duk abin da aka yi masa. Kar ki bashi wannan dama. Love is a thing. Love is a ring. How is that possible to become an rise? This season 2, we are coming with the new blockbuster and the Wait Saga, Sirbajo. Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne zaka warkar min da shi. Ƙarya ne Kande. A shirye nake don aje maka tarihi na har abada. Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne. Kar ka saki daga min murya. Kai mun shiru in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin. Kar ka sake ka kai ni bango. Yana son labarin asali hula ne. Ban san wani yaren da yake da ma'ana irin fulatanci ba. Nashe menene haka? Gami da mi adama take ma ku sanne ni ina bayan ka. Kada ku kalle ni da bakar fuska. Dole ne ka fita a sabgarta. The both sides are not yet to relocate. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fought each other. Sirbajo. Ba kalau ba. Me ya faru? Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi. Ta yi yawa. Ba zan ina ba Shatu. Ba na buƙatar haka. Ashe ke rabuwar zuciya ce da ke. Sirbajo. Producer Haidar SK. Story Chi Sharif. Screenplay Abba Harara. Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Ku bar ta amaya. Kar ki bashi ƙwarin gwiwan ramuwa. Ba zai yi ba. Ba zan taɓa yin nadama ba. Ina miki fatar haka. Sirbajo. And directed by Chi Sharif. Ja'e waye ma wannan aiki Ja'e? Ni ne. Kamar yadda na kashe shi haka zan zo in firma miki wannan wuka. Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episodes. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo. Idan na ƙara kallon wannan yarinyar ta zo ta kawo min ƙarin cewa ka mata kora kallon banza, zan maka duka kuma kare ka bayan ka, babban laka watsar da kai. Abokina kaga abin da nake gaya ma soyayya ne haba abu na sha gaya ma wannan abu yanzu ka duba abin da kake abu wannan mutuncin kai haba abu nan din ciwo ba dole ba aboki ba kai ka ja mana ba ka yanzu na wannan ba yana ciwo
Ka san matar waye? Matar waye ne to? Aradu matan wani ritaya soja ne. Ya? Soja? Dan hajiya soja, Aradu. Yaya. To mu je inuwa mana aboki. To kai dama dan iskan gangan ne ashe. Ba na gani sosai ba. Ana jawo matsala kuma kashe ba za ka do Allah ka tsaya. Do Allah ne shi kai ne ko? Ni ne. To, ni ne. Kana ji? Wai ina kanka. Ka farfado ma in kana so. Matan soja ne. Na dawo. Aradu. Kuma yanzu ni ban san wani irin matsala ka shiga ba. Yanzu matan mutane kake bi, matan ma na sojoji. Tun da safe nake binta wallahi, tun da safe wallahi. Allah ya ji kanka kurum. To Allah lokacin mutuwanka yayi. Abokina, na'am. Ka taimaka mu. To, da Allah kai kokari kai an rama an goma magana a nemi likafani. Dan ya so mu casa ta kowa ke iyakaci. Na sani. To suwa za su kai. Bawan Allah nan zai casa, bawan Allah nan zai casa. Suwa za su kai ka nashe. Me ni mirakata abu da soja ni ba za ta iya ba. Don Allah ka taimaka mu abokina. Ka taimaka mu abokina. Kai kaga ba mafiya ta kai na gani dukiyanka ya fara yin zafi na dauka yalla bai kake mafiya wata ne ba soja din ba to yanzu abin da zai abokina ni fa in kaga ban fito ba to lokaci yayi ai ko ka je gida ma yau ba maganar ba shi kam sai dai bal da hitar hore Allah hinnu ya afo Allah ka bincike ni da Allah an ji mata abokina na'am kana ji fulatan shi ba na jin komai fa Allah hinnu ya afo lokacin mutuwanki yayi shikenan kai to bana fara yin mutunci shikenan sai mu haɗu to kai iskan shi ma dan buro ba matan mutane ba ruwan mu Aradu ina kiranki yar makaranta ta gare ni ki agaje ni kaunar ki na sa zuciyata ba yar makaranta ki nazari ki duba dukan wanda yayi nisa ba zai jiyo kira ba ni rayuwa ba za na iya in ba bike ba ki amshi so da kauna domin na bar wahalta ki sake nazari 'yan mata ki canza tsari hukuncin da ke kika yanke shi yayi tsauri kaso wanda ke san ka shi ne rufin asiri Yan makaranta ya? Me haka ne malam ka ji ka dame ni kullum sai ka ji ni kana damuna me ne? Haba. Me kuma yayi zafi. Amma ko da ke ba komai ko iya haka na yi Allah godiya tunda kin yi magana. In baki manta ba je da da ke fa shiru kika yi. Baki ce min komai ba. Kika shiru abin ki har na gama surutuna. Amma da alhamdulillah yanzu kin yi magana naji sound din muryarki naji yanayin sallan sound din muryarki. Ko ba kuma haka ya shiri. Amma in ba komai da kin shigo na rage miki hanya ko? Motan da zan shiga dan baba na ana shiga mota da haka ba zan shiga. Ya hakuri ba na so ba ta miki dai ha ya to haba zai miki gamsu nake baya in yi fake kai kan cin arziki haƙuri na bata lokaci ko to yanzu me ne da fara kuɗi amma kisu ba ya ba shi ba kin ga wannan ita kadai ce a jikin ita ma arowa ne yanzu yan bahi kenan amma me zaki siya da yawa ki ci kayanki ya aikin ta suke ci abin daɗi ko ai kin gane ba ki ji kayanki ki ji abin da zaki siya kuma kake faɗa kowa bakin ki alaikum kar fa ki faɗa kowa daga ni sai ke yanzu ki lalaba ki fita ne ki tafi kake duk ne kake na gani ba ni ba man sa ido na ga ma na gani ba ni ba man sa ido karfa mu asiri Allah nace ka ko ka bani na ga ma ka karbo ko wani abun ka bani fa to shike a ta ba shi kawo masa ido dauki 500 ka bar 500 da Allah masa ido dauki 500 ka bar 500 ina ga ko ta kare ko jari ya ko mu je mu makaranta ne na rika mai kyakkyawa
yar makaranta ba ni tsallake. Ya mata. Lala ta minti bai mana. Kullum ina ganin ki kina wucewa ta gaskiya yau gaskiya ba idan na san yadda za ni dai kawai ki ba da dama kaga daga makaranta nake akwai damuwa a ciki wallahi ina da kin wuce kan ki dai ya haƙuri me sunan ki sunana Surai sai mun sake haɗuwa sai ki zan zo sha zo ya ki karki mun nisa yar makaranta ina zan sanya kaina in ki kamin rata na zo gare ki kimi Kai, ni fa sallah ta wuce fa guda. Ni ko nama ban ci ba sai wa yanda ka san wahayin tuwo ake mun. Ko ina ka jo hanga tuwo ba nama. Amma ka san hure ai ko? Gashi nan kana hura. Na ce baka shi kajin ba ma ai kashi hayaki kam. A ni yanzu ba na ai ba zan iya rayuwa ba. Saboda gaskiyar lamari ni ka ga hure aka ce ba hayaki ba. Shine hure-huren ba shine hayaki? Allah ya yi da kullum salamsa sai kashe salamsa. Ka san mu fa mun fi karfi anan fa. Aina. A irin nan wajen. Allah wallahi ya kake. Kai abokina. Allah wannan wani matar wani ne fa matar aure ne fa. Na biyo ki ina kula ki kin kike kula ni. Ke ya kamata ma ki yi godiya ga Allah da Allah ya baki kyakkyawan saurayi dan kaɗai da irina. Kuma ni nan da kike kallo na a Ingila ni na ci shugaban kyawawa na duniya. Ni aka ba kuma kyautar nafi kowa iya sa kot. Kuma shi na ganki ke kike mun kuma kika burge ni wallahi kin kwanta a rina wallahi. Yanzu ba wata magana ɓata lokaci lamba kira ki ma. Zan kira ki karfe 3 dare. In Allah yarda. Kin san lokacin mu ba ma bacci mu masu arziki. Ke? Ma wannan ba ta ko ba ta ga takalmin nan ba ina jin wallahi. Arma amma fa takalmin nan fa. Irin ku dai a yangar ku ta tsiya. Sai gaye ya sha gilas ido yana son ku da aure ku aure ba ku san makawo bane. Iki yadda ya cire gilas din ko alwala ba zai a gaban ku ba dan kar ku ga idan sa. Allah da yakin aure wala dan kurman Allah da ko kuma ki aure jajeri. Ya surutu wallahi tallahi. Yake iskanci ko kuma da an bakin ku ne bi ni. Tare tsiya. Inda duk ino da ga an hada barbare da bafulata ne kai ka san ba gaskiya. A wannan bafulata ne kai kamar an zafura a jikin dinki. Ido yana ni da kai ka gwada. Kuga? Wato shi wannan baya jin magana. A'a na ce maka matan aure ma yana yi. Na yi wannan yaro baya shegiya zaka jaraban mace nan zai gane. Ya kamata ya bincika. Dai a garin nan ne kana tabe. Kin isa kiran hankali. To kai ana ma magana ka kiyaye kanka ma kana magana ne. Ba magana da muke yi ba tukun ka tabe. Matan aure ne fa. Na kullu ana cewa matar aure ba ka ji ba. Mutum an ce maka matan aure ma? Kai. Na? Kai ana ce maka gashi wannan wani irin mutum ne? Wannan baya jin magana fa. Shagiya. Ko ba san wannan matar ba fa matar soja ne. Ka dawo fa. Kinga ya mana. Ina ta tare ki kin kike kula ni. Ai abin da yasa na tare ki. Kaf garin nan babu wanda ya san martabaki, ya san darajarki, zai mutunta ki kuma ya kyautata rayuwarki iri na. Ki yasa na tare kin yanzu ana. Kuma wannan wankan ma da ne naki ne. Ni fa matar aure ce. Matar aure ce. Ni kuma haka kadara ta zo in ta tare matan aure. Ƙarya ne wallahi. Kai. Baya jin magana kullum mutum akan mace kullum. Haba. Sai ka she wani Kai. Ka gani? Kaga muna zama da kai anan saboda ka kiyaye Allah. Mutum mata aure ma ba za ka bari ba? Kai. Wai me saka ke yawan sassamin gido ne? Ina so ka jauna lafiya ne. To umma mata gobe da yaki ce. Matar komanda ne na soja ne. Ka gani ka jawo majana yanzu. Wallahi. Komanda Idrisa matan shi ne kai magana. Wallahi Komanda Idrisa matanka ne. Kiman annabi. A to. Ba kai na kullum ba. Wallahi karan jiya ma aka ce mutum 8 ya harbe anan. Da Allah in kun zo ku ce girma mata ne dan Allah. Ayo ai ni na yana zuwa nan zamu ci gashi.
A to. Dama zan je unguwa wallahi. A'a ba inda za ka ma dan ma jira tukuna. Ina? Ko kila za tu. Wallahi matan komanda ne na bayan nan. Bar shi tukuna. Kai yanzu sai abun da Allah ya yi kawai. Ko ya zo ko gidansu za mu kai shi. Allah ina jin kashi da Allah. In ka samu tarasfoma ka shiga ni zan gaya mishi yayi hakuri ka ma fada a wuta. Dama kashi nake ji wallahi. Yafi maka. Kaji? Ko in yi anan ko kuma bari ne na. A kar kai mana anan saboda nan muna sharewa tashi. Ba wajen zaman mu bane ya kai mana kashi anan. Kai haba don Allah ka tashi nashe. Kai. Akwai fa matsala fa alƙur'ani. A yau kai ka jawo ai. Kai ka bada matsala ai. Kai da matsalan ai. Ana gaya maka dama. Dan zauna mana tuna. Aradu matan. Kuma duk da kashin naka ma Allah in ya ganka sai ki. Wuya. Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da kande ba kai baragon maza. Ba a cin nasara ta hanyar yakin sunkuru. Jarumin bai fi jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani wannan nasara ita ce a ba alfahari. Ku banni da shi. Ni kadai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa. Sai na tabbatar maka da cewa ba a taba ni a kwana lafiya. Ai daga nan babu inda zaka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma. Sirbajo. Kina nufin Ja'e na cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci? Za ki samu matsala. Haka kike min fata? Ba fata bane. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa. Sai ya rama duk abin da aka yi masa. Kar ki bashi wannan dama. Love is a things. Love is a rhythms. But how is that possible to become an rise? On this season 2, we are coming with the new blockbuster and the With Saga, Sirbajo. Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne zaka warkar min da shi. Ƙarya ne kande. A shirye nake don aje maka tarihi na har abada. Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne. Kar ka saki daga min murya. Kai mun shiru in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin. Kar ka sake ka kai ni bango. Yana son labarin asali Fulani. Ban san wani yaran da yake da ma'ana irin Fulatanci ba. Nashe menene haka? Ga midin ya adama take ma ku sanne. Ni ina bayan ka. Kada ku kalle ni da bakar fuska. Dole ne ka fita a sabgarta. The both sides are not yet relicant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fraud each other. Sirbajo. Ba kalau ba. Me ya faru? Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi. Ta yi yawa. Ba zan ina ba Shatu. Ba na buƙatar haka. Ashe ke raguwar zuciya ce da ke. Sirbajo. Producer Haidar SK. Story Chi Sharif. Screenplay Abba Harara. Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Ku garta ta Amaya. Kar ki ba shi ƙwarin gwiwan ramuwa. Ba zai yi ba. Ba zan taɓa yin nadama ba. Ina miki fatar haka. Sirbajo and directed by Chi Sharif. Ja'e waye ma wannan aiki Ja'e? Ni ne. Kamar yadda na kashe shi haka zan zo in firma miki wannan wuka. Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episodes. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.